Salamu alaikum. Abokina. Ya dai kai dai haka ka zauna a gushe tunani kake yi. Subhanallah. Ai ni wala wadi na tuwa ma da shi. Na je wankan nan da nai. Ne amma. Wallahi na isa ma ban ga ma. Titi ina tafiya ni. Yarinya da kawayenta. Ko yarinya ta tsaye ne wallahi na mata. Kai. A garin nan a cikin garin nan ko ni fa abu yawon mamaki tun da nake wanda yarinya ta fito take tana suna ba. Na tambayi ɗan gidan waye wai ai gimbiya ce. Wai ka dakata in ga mana ka taka zauna mana ina kai ka zauna ka ji. Wani yoyi ya sunan ta ma ne gimbiya ladidi. Wallahi gimbiya ladidi what? Abokina dakata. Ni ba ka to kai kan waye ce kaje tunanin nan da ga komai Allah kai kan ka juyo mana ka ji me zan gama kai akan waye ce kake tunanin ne akan waye ce ai sai ka farke mun in gane ko gimbiya ladidi kace magana ita take sani ka sabata ka so yin gimbiya ladidi ba dole ka ta kaje cewa dole ka hakuri wallahi tallahi je ka sabata Bore ka cewa ni gaba ɗaya yarinyar karfi ta wanke da an zaka tuwa ne ko kusa saboda yarinyar nan ne. Wallahi abun da ba zai yi bane. Yarinyar nan ita ta kawo kanta ta ce tana. Dole sai ka bar yarinyar nan. Kirka hargitsa ni. Ba mu saba irin wannan da. Dole sai ka bar yarinyar nan. Dole ka bar yarinyar nan. Kawai ma ka yi jari wallahi sai ka bar yarinyar nan. Yare me yake faruwa ne? Gida za ka taka ya faru ya kai suka shi mana suka sha ba abokina. Kan wata yarinya ce muke a wannan ne. To yarinya jiya ita ta zo ta ce tana so na da. Kan mace? Barin da wata nan. Yarinya ba ina kai kan gida. Ina jin. Yarinya ita ta zo ta ce tana so na jiya. To wai saboda Allah ni na zo haka yana ganin shi abokina na zo da labari mai daɗi ina ba shi labari. Wai shi kenan wai ai ya daɗe da soyayya yarinya waye kaza. Dakata. Yarinya ta ce tana so na wani ne dai ina son ta. Ku dakata. Kai yaushe ta ce tana son ka? Jiya da yamma. Kai kuma ba yaushe kai kamun da san nata. Ya fi wata shekara. Kai. A to abokina tunda abokin ka ne bai kamata kuna haka ba. Ko ba haka ba? Ya kasa zuwa ya furta mata ni ita zo ta sa mai tafi ta ba. Yanzu ina ita tace tana son ka. Tunda shi abokin ka ne aminin ka ne. Yanzu kawai kai za ka haƙura ka ban mai saboda shi abokin ka ne. Gaskiya ni ba zan iya haƙura ba. To yanzu kai ba za ka haƙura ba? Ba zan haƙura ba. Kuna wace ce? Ina mai gida ka san gimbiya ladidi da ake magana. Gimbiya ladidi? Ƙwarai ma kuwa. A'a, ni ma kanta ba zan haƙura ba, ni ma kaina. Kai? Gimbiya ladidi? To kanta ba abin da ba zan iya ba. Kan gimbiya ladidi ba abin da ba zan iya ba. To alƙur'an dukan ku ƙarya kuke. Gawa ɗayan ku. Kai? Wallahi dukan ku ƙarya kuke. Wallahi ƙarya kuke. Kai? Aikin banza aikin ofi. To tun kafin ku fara son gimbiya ladidi ni ma nake son ta. A dukan kuna riga ku. A to lalle ka ce akwai aiki. Wallahi akwai aiki. Kun gani wanzami ne ba? Sai in tura ma gashi kai kuma in tura kai har da kwallon goro ba sai tura idan ban bari na maka na bar ma dama kai ka fara cewa kana son ta tunda kai da kan shekarar ta har na shekara guda kai ce na hakura ne ta anjima o kai ba za ka hakura ba na hakura ha ka ji kananun kwari ni ma nan kan gimbiya ladidi ba abun da ba zan yi ba yanzu in tura masa aska mai magana akwai mai kafa akwai mai kunnuwa bari ana so